Kasongo yeye. Mombali nanga. Taimako na me ina kan hanya ina tafiya ka tafi Ba gefa bidi da to. to ko gani na fika dan haka bana bukatan taimakon ka in ga ma ganin da Allah ya samu a zuciya wuce wanda kake kai da idanuwan nan naka biyu na san fa inda nake zuwa dan jagoran ne ya musu ya ni ko na gwada mai yau na fi shiga taka Ka san me a gaban na wuce da zan je Ka san me a gaban ka? ba titi ba inda zai kai da bakin kasuwa To ba titi bane, transformer. tare da me Transformer ne. kace kai na kusan zuwa inda Allah bai Ana gaya ma za a taimake ka kana magana wani abu nan. ai bayani da kake taimako na